Shin ko kun san hasumiyar da aka gina domin tunawa da nasarar musulmai a ƙasar Indiya? Yau zan kawo muku labarin Qutub Minar. Qutub Minar ita ce hasumiya mafi tsayi a ƙasar Indiya wacce aka gina fiye da shekaru 800 da suka shuɗe, kuma har yanzu tana cikin abubuwan tarihi na ban mamaki a duniya. Qutub Minar an gina ta ne a ƙarni na 12 a shekarar 1192 a lokacin da sarki Qutbuddin ya kafa daularsa ta Mamluk a Indiya. Amma sarki Qutbuddin bai samu kammala wannan ginin kafin rasuwarsa ba. Wanda ya gaje shi sarki Iltutmish ne ya ƙara wasu matakan hasumiyar, sai dai sarki Firoz Shah ne ya kammala wannan gini. Hasumiyar tana da tsayi fiye da na mita 72. An ƙawata bangonta da ayoyin Alƙur'ani kuma da wasu rubuce-rubucen tarihi. UNESCO ta saka Qutub Minar cikin jerin wuraren tarihi na duniya. Ali Minar wata hasumiyar tarihi ce a cikin harabar Qutub Minar wadda aka fara ba a kammala ba. Alauddin, wani sarkin daular Khalji, shine ya fara wannan ginin hasumiyar a ƙarni na 14. Manufar Ali Minar ita ce ta kasance mafi tsayi fiye da Qutub Minar don nuna ƙarfin mulkin sarki Alauddin Khalji. Sarkin ya so a ce hasumiyar ta zama mafi tsayi a duniya, wanda ya so a ce ta ninka Qutub Minar har sau biyu. Ya fara ginin ne bayan samun nasarorinsa, sai dai kash bayan rasuwar sarkin ba wanda ya ci gaba da aikin. A lokacin da aka dakatar da aikin wannan hasumiyar, tsayinta ya kai mita 24 ne kawai. Wannan ƙarfen ana kiran shi da iron pillar, wani ƙaton ƙarfe ne da aka kafa kimanin shekaru 1600 da suka shuɗe. Amma abin ban mamaki da wannan ƙarfen shine duk da daɗe wanda ya yi a nan bai taɓa tsatsa ba, sai dai masana kimiyya sun gano cewa akwai wani sinadari na misawait da ke samarwa a saman ƙarfen da ya hana shi ya yi tsatsa. Amma kuma wasu daga cikin 'yan gargajiya sun ce idan mutum ya rungumi wannan ƙarfen da kyakkyawar niyya zai samu nasara a rayuwarsa. Wannan shine kabarin sarki Iltutmish. Iltutmish shine sarki mai mulki na farko wanda aka zaɓa ta fuskar cancanta a tarihin daular Delhi. Shine ya gina masallacin Quwwatul Islam kuma ya ƙara wasu gine-ginen Qutub Minar. Wannan kabarin yana ɗaya daga cikin manyan wuraren tarihi a nan Qutub Complex, kuma yana jan hankalin masu yawon buɗe ido domin kyawun fasaharsa da kuma tarihin da yake tattare da shi. Kamar yadda kuke gani, an ƙawata bangon shi da rubutun Alƙur'ani da kuma wani tarihi. Wannan shine bangon Qutub Minar ɗin da aka ƙawata jikinsa da ayoyin Alƙur'ani. Sai wannan ƙofar da ake kira Ali Darwaza, ita ce ƙofar da ke shigarwa zuwa ga masallacin Quwwatul Islam, masallacin da sarki Iltutmish ya gina. Kamar yadda kuke gani, an ƙawata jikinta da ayoyin Alƙur'ani da wasu ababen tarihi. Nan yadda kuke gani ƙofar ce a nan harabar masallacin, kamar yadda kuke gani, sai wancan wannan harabar masallacin Quwwatul Islam ne. Duk wannan harabar ce kamar yadda kuke gani har zuwa can. Sai kuma wannan iron pillar din, wannan katon karfen ne a tsaye kamar yadda kuke ganin mutane. Sai wannan Ali Minar, wannan hasumiyar da sarki Alauddin Khalji ya so a ce ta fi Qutub Minar girma har sau biyu a lokacinsa, sai dai bai samu kammala ta ba before rasuwansa. So